Mr. AY, JLC Music. let's go. Ramadan is back. Yadawo. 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 Ramadan is back. Ramadan is back now, sabon sauti na zan doko. In na sha ruwa mama na ta zuba mana koko. I'm go to the mosque, Allah Ubangiji na yi roko. A gurin tafsir ma ba a bari na ina a farko. Kuma zan yi lazumi da salati kai tafsina in ɗauko. Ibada ba kyakkyautawa, zakka sadaka mai badawa. Karatun alƙur'ani shi ma wallahi ni ban fasawa. Lailatul qadar in ta zo ka samu ma mai yantawa. Allah gafarta mana zunubai akan kare mana. Farin ciki ka saka mana kuma baƙin ciki ka cire mana. Ka samu gidan aljanna.